da kaji cewa kana jin cewa ba zai yi ba ka dauka kai ne mai yi amma da ka gane mai yin na gaskiya sai ka gane cewa to ba abin da ba zai yi ba ko shine la haula wala quwwata illa billah ba abin da ka ji ana cewa ba zan iya ba to ka kalli kanka ka ji kai ne zaka yi amma da ka san Allah ne zai yi kawai ai shikenan za a yi ra kara ji tsoro yan uwa a fuskanci komai mai yuyuwa ne komai komin girman sa domin gurgur